بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحلو الأقدة من لساني يفكه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن وسهلا وعلى ديونا الله سبحانه وتعالى ديكي حد أمواتكوانا اللوكتا دتكوانا شِرِيْ دنتنا تدى kawunan mu dangane da wasu hukumce-hukumce wanda suke da alaka da wannan addinin namu wanda alaihu idan Allah ya shari'a idan muna so mu yi bayani a wani hukumci daga cikin hukumci-hukumci na addinin musulunci wanda yake da alaka da tsalki ko tsalkakewa wanda shi ne taimama wanda kuma yadda muka sani cewa taimama mutum idan bai samu ruwa ba ko da wasu uzura da za mu yi bayani a kansu zai halatta ma mutum ba zai yi amfani da ruwa ma zai buga ƙasa sai ya shafa hannunsa da fuskansa to wannan shine ne yake ni da taimama taimama kuma addini musulunci allah subhanahu wa ta'ala ya mana cikin wata da yake cewa ma'an yammamu fata yamman sa'idan to yi ban famsanho biyo jo hikun wa'aidu guminu saboda aka ya wata'ala ya gamila kuma a cewa matukar wani uzuri ya bayansa ko musulmi wani uzuri ya same shi na rashin lafiya ko na ruwa ko rashin iya amfani da ruwa to allasumana wata'ala ya halitta yin taimama da ƙasa wanda yake mai tsalki saboda haka taimama kuma ana shafan fuska ne da kuma huska saboda haka shafan taimama kenan idan an ce taimama wannan shine taimama ka shafi hannayenka sannan kuma ka shafi fuskanka ba tare da wasu suke ɗauka idan za a yi taimama za ga za su zo su yi siffofin ga nuna daya kama wanda ke kaman kamar ya wanke fuska kaman ya wanke hannu kaman ya shafa kunne kaman ya shafa kai kamar ya wanke kawahuwa ba haka ne taimama wanda ya tabbata kamar zuwa Allah sallallahu alaihi saboda haka idan Allah ya sware da yau za mu bayani akan abubuwan da suka shafi wannan hukunci wanda addini musulunci ya halatta mana shine taimama da kuma sharuɗa da kuma abubuwan da ke sa taimama abubuwan da ke sa taimama kamar da muka yi bayani da farko shine rishin iya amfani da ruwa idan ya zama mutum yana da ruwa bai iya amfani da shi ko don saboda wani rashin lafiya ko sauransu wanda za mu bayani su wanda ya halitta mutum ya amfani ya yi taimama haka kuma maluma suka ce to yin ta amfani da taimama yana da wasu sharuɗa wanda ya kamata musulmi ya ya cika wannan sharuɗa dan yin taimama ya halitta gare shi sharadi na harko shine zaman yayi niyya cewa wannan taimaman da zai yi dan ya halitta mishi wannan sallah ne domin taimama ba kamar ba ne da wasu maluma suke bayani a kai saboda haka za ka yi niyya taimaman da za ka yi don ya ɗauke maka wannan tsalki ya zama to maimakon arwalla wannan sai ka ɗauki wannan niyya na harko kenan abu na biyu kuma shi ne mala ya ce ya zama to musulmi saboda haka kafiri bai halitta ya zama to ya yi shi. wannan taimama ibada ce wanda mutum na neman kusanci da shi zuwa ga allah don yin koyi da annabi muhammad sanallahu alaihi wasallam hakku ya ce mana sharaɗi na uku ya zamanto mutum yana da hankali wanda ya zamanto baya da hankali bai halitta ya zamanto yayi ya taimama ba kamar wanda ya zamanto mahaukaci ko wanda ya suma to ba zai ce za a ya suma ko hauka bai cika sharaɗi na yin taimama ba haka ma ce zamanto mutum kuma ruwan mutum yana ya zamanto ta mumayyiz mumayyiz shine wanda zai iya bambanta abu shine malama suke cewa wanda ya zamanto man kana duna sabi'a shine fala yasihu min ghairi mumayyiz wa huwa man kana duna sabi'a shine wanda bai kai shekara bakwai ba kenan duk yaron da bai kai shekara bakwai ba bai halitta yayi taimama ba amma daga bakwai zuwa sama ya halitta yayi taimama kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikin wani hadisi mu umarci mu da sallah lokacin da suka kai shekara bakwai kuma mu rinka dukan su duka ba mai cutarwa ba lokacin da suka kai shekara goma saboda haka malam yace ce mana wa'annan su ne sharuɗa na taimama daga cikin sharuɗan kuma malam ya ce rishin yi amfani da ruwa ko ya zama to dan saboda rishin ruwa Allah subhanahu ta'ala kuma ya gaya mana cikin aya yace falam tajidu ma'a idan ba ku samu ruwa fa fatayyamu kenan da muku samu ruwa ba mutum ne yana cikin wani irin hali ko cikin wani daji ko cikin wani wurin da zai zamanto ba ruwa a wurin kuma ga lokacin sallah yayi to ya halitta ka boga kasa ka yi taimama ko ya a'a ga ruwan yana da ruwa sai dai khafa darar ya ji tsoron wani cuta idan yayi amfani da wannan ruwa mutum ne yana na wani ciwo wanda bai buƙatar ruwa ko jikin na da wani jimuwa ko jikin shi da zai yi amfani da ruwa yayi arwalla to zai zamanto zai yi cutu sosai to saboda haka addini ya halitta mutum ya yi taimama a wannan hali shi ne ce ko yana tsoron kar ya kara mashi rashin lafiya ba wai idan ya yi amfani da ruwa zai kara mai lafiya zai yi rashin lafiya a'a shi dama baya da lafiya amma da zai yi taimama wannan taimaman zai sa rashin lafiyan shi ya karu bi ba zai yi saurin warkewa ba saboda haka malai ce wannan ma ya halitta idan mutum yana cikin wannan hali to ba zai yi ba dan kar ya zama ya cutar da kanshi da allasu manu ta'ala yi mana hani ce wala ta tura amfuso kan ka kashe ku saboda haka bai halitta musulmi ya ce zai yi arwalla dole wanda zai zamanto yin haka zai iya sa ya halaka kanshi kuma addini ya yi hana mu akan ya hani akan wannan saboda haka wa'annan abubuwa ma ce ko ya zamanto yana jin sanyi sosai mutum ne yana cikin wani gari ko a cikin gari ko daji ko a ina yake to wanda ya zamanto da zai yi amfani da ruwa zai zamanto sanyin da yake ji zai kara cutar da shi a jikin shi to ce ya halitta ya yi taimama a wannan lokaci haka kuma idan ya zamanto kamar da muka faɗa zai jinkirta masa rishin lafiya ba zai saurin warkewa ba ko zai haddasa zai sababa mashi rishin lafiya ko yana jin tsoron amfani da ruwa ko ya zamanto yin amfani da ruwan zai zai mai cuta ko sa na sanyi. ya zama to a'a yana da ruwa amma me da zai yi amfani da wannan ruwa ya yi arwalla da zai halaka kama ya zai halaka yana cikin daji yana tafiya ko suna cikin daji su ba su da ruwa da yawa tare da su ruwan da ke gare su daidai ruwan da za su sha ni da za su yi arwalla da wannan ruwan kafin su iso gari tana yi wannan ba kishirwa. Ya ba tare da ruwa ba. So da ruwan a takaice su ne sharuɗan taimama sai sharaɗi na karshe ya zama ƙasar da mutum zai yi taimama a kan shi wuri ne mai tsalki ba wuri ne mai najasa ba ba wuri ne wanda ya zama to akwai najasa a wurin akwai ƙazamta a wurin saboda Allah su manauta fata yamma musa idan yi ba ku yi taimama a ƙasa wanda yake mai tsalki ko a wuri wanda wannan wurin yana da tsalki saboda haka in dai wa'annan sharuɗa sun cika to ya halitta mutum ya zama to ya yi taimama. yadda addinin musulunci ya mana umarni. saboda haka akwai abubuwan da ke ta taimama abu na bon harkar wanda ke bata taimama shi ne dukkanin wani abun da ke bata arwalla yana bata taimama dangane da hadasi ne karami hadasi karami shine fitsari ko bayan gida ko, eh, ko hadasi babba ko janaba, ko sauransu wanda suka taimama. sai misali ya yi bawali ko ya shiga bayan gida ko iska ya fito masa ko haila ta zo mace ko jinin aihuwa ya zo mata to wannan abubuwan suna bata taimama saboda haka daga abubuwan da ke bata taimama kuma shine samun ruwa idan misali ka yi taimama za ka yi sallah kawai sai ga ruwa aka samu to daga samun wannan ruwan shi kenan ba za ka sallah sai ka dawo wannan an halitta ma dan rishin samun ruwa Allah subhanahu wataala ke falam tajidu ma'a idan ba samu ruwa ba saboda haka da yanzu kai taimama za ka yi sallah sai kuma ga ruwan ke na wannan taimama da ta baci sai ka yi sannan ka je ka yi sallah saboda haka malai ce daga cikin abubuwan da ke bata taimama shine shine zawalul uzur uzurin da ya sa aka halitta maka kai taimama to wannan uzurin yanzu babu ta mutum ne baya da lafiya bai iya arwala. arwalla domin jikinsa idan zai arwala zai sa jikinsa ya ciwo to sai ya zama to wannan ciwon ya samu sauki kenan yanzu daga rada ya samu sauki bai cewa zai ci gaba da yin taimama a'a daga wannan lokaci shi ke nan ba ka kara yin taimama kawai zaman to kana bala'in yin sanyi a jikinka inda ya ka yi arwala? to sai ya zama idan ku amfani da shi wurin arwala za ku halaka kafin ku iso gari idan kuna cikin daji to idan ya to kun iso gari ko kun iso inda zaku ku samu ruwa wannan tsoron ya ɗauke to shi da ku da taimama bai halitta kuma ku yi taimama ko ya to mutum ne ya zama baya da lafiya da zai yi arwala zai kara mishi lafiya zai kara mai rashin lafiya kenan yanzu da aka bincika aka gane cewa ko ya amfani da ruwa yanzu ba zai kara mai wani lafiya ba kenan shi kenan daga wannan lokaci ba zai yi taimama ba kenan a takaice wannan abubuwa su ne abubuwan suka shahi taimama yanzu in Allah ya da zan zamu bayani ya ake yin taimama saboda haka in dai wa'annan abubuwa sun cika sharuɗan wanda muka yi bayani akan shi niyya da rishin samun ruwa ko rishin yin amfani da ruwa don shi tsoron halaka ko tsoron rishin lafiya ko tsoron karuwar rishin lafiya ko tsoron sanyi wa'annan ko sannan kuma mutum ya yi wannan taimama a wuri mai tsarki wa'annan su ne yin taimama amma in dai wa'annan abuwan da muka karanta yanzu na cewa suke ɓata arwalla kuma suke ɓata taimama to wannan in ya samu mutum taimama shi ya baci saboda haka ƙari akan haka kuma shine wannan uzurin da aka halitta mu mutum ya yi taimama dalilin shi idan babu wannan uzurin ya tafi bai halitta yi taimama ba har kuma idan mutum ya samu ruwa saboda haka yadda ake yin taimama idan musulmi ya zo ya samu ƙasa kore rairai mai tsalki wanda ba kazamta a wurin ba na jasa a wurin za ka buga e hannayenka guda biyu za ka buga su ga wannan kasa idan ka ɗago idan ya zama to akwai ƙura ko wasu abubuwan da suke za su cutar da fuskanka da za ka shafa to ya halitta ka wannan naka ka su. ko ka busa wannan hannayen naka don fidda wannan dattin ko da zai iya cutar ma ko zai shi ma ciwo a huska idan ka shafe hannayenka amma da zaka buga babu abin da ya biyo hannunka na wani abin da zai cutu fuskanka da sauransu ba dole ba ne sai ka shafa saboda haka idan ka buga da ka buga yanzu ka shafa shi kenan sai ka shafe hannunka na dama hannunka na dama za ka hannunka na hagu da shi cikin hannunka na dama ka shafe hannunka na hagu da shi haka haka kuma na hagu ka shafa dama da shi haka da ka shafe wannan shi yanzu malam sai ka shafe huskan ka inda kake wanke wurin arwalla to daga yin haka ka kare ta mama shi kenan babu wani wani kurkuran baki ko shafan kai ko wani shafin kunnuwa ko wani shaikarwa babu wani tunda ta mama haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar wasu malama suke ce ya halitta kai bugu biyu ya halitta idan ka buga kasa daya ka shafe hannayenka guda biyu sauwan safin hannun ka gabatar da wangane ne ka gabatar wurin shahewa babu duk wanda ka yi ba matsala a kai saboda haka idan ka shaya hannayen ka yi bugu na harko sannan ka kara buga kum ka shafe huskanka saboda haka wannan shine ne da ya tabbata ga manzo allah sallallahu alaihi ka. duk wanda ka yi da malayi mana bayani ya ce wannan ya halitta amma da malayi mana bayani dai shi anan nan ko wannan littafin malayi ce za ka shafe hannayenka ne bayan ka yi bugu na ɗaya ko da ma bugu ɗaya malayi ya bayani a ka bugu guda ka shafe hannunka na dama na dama ka shafe hagu da shi ko na hagun ka shafe dama da shi sannan ka shafe fuskan ka daidai inda kake yin alwala to daga yin haka ka gama mataimaka sai ka yi a sha'adu allah illallah. fashe na muhammadu rasu addu'an da ake yi bayan arwallah saboda haka kamar yadda muka fada wa nan su ne hukumce hukumce da suka shafi taimama da kuma sharuɗan taimama da kuma abubuwan da ke ɓata taimama da kuma yadda ake taimama wani muna raku allah subhanahu wa ya ba mu ladan wannan tunatarwar da muka kuma ya ba mu ikon yin aiki da shi kuma abubuwan da muka fada daidai allah ya ba mu ladan shi kurakuran da muka yi muna raku allah subhanahu wa أن الله سبحانه وتعالى يكار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته